zuciyata kin zama jinina na tattara so duk na baki da kauna zo tare mu zauna zaɓin zuciyana mai kyau na kamannu kin haskaka raina na so ki da gaske so shi ba wata wasa ƙaunar ki a raina ta yi mini rassa ke ma ki kula ni dan san ki na kwasa so na ki da ƙauna su ne ayyukana na tashi cikin so na san wahalarsa na lasa zumansa na tauna gubarsa na baki amanar ƙauna ki rike sa zan hallaka moni kan san ki da ƙauna ko za a kashe ni ba ni barinki in kin ka amince zan zama mijinki auren mu a ɗaura sunna ta ma'aiki fatan da nake yi kin gane nufina kamata da gaske san karki wasa in kin kai wasa na faɗi a gasa kin zama madubi dan ke aka gasa na baki sarautar mata a nufina duk safe da yamma zancen ki nake yi san bani da laifi zancen da nake yi in kin yi tunani so shi ne aka yayi buri na masoyi mai so ne a ganina. This is the King AMB boy ta ɓoyawa Ghana ku huta guys.